Najeriya dai ƙasa ce mai tarin addinai daban-daban. Duk da a wannan ƙasa akwai manya-manyan ƙabilu guda uku, abin da ya shafi Hausawa, Yarbawa da Igbo. Waɗannan ƙabilu suna rayuwa cikin lumana da ƙaunar juna, har da auratayya da take shiga tsakani wani lokaci. Wannan ƙabilu suna ƙaunar junansu. A arewacin Najeriya kuwa akwai manoma, makiyaya da kuma 'yan kasuwa wanda suke ƙaunar dukkan wani ƙabila. Kowane ƙabila yana sha'awar ya zo ya zauna da su saboda suna kyautata masa, suna zaune da kowa lafiya. Duk da a wannan ɓangare na arewacin Najeriya akan samu wasu ɓangargaru da suke fama da rashin tsaro, ɓangaren kidnapping, ɓangaren Boko Haram ko kuma ɓangaren 'yan fashin daji. Waɗannan sun sa waɗansu sassa na arewacin Najeriya suna cikin tashin hankali da ruɗani. Ana zaune a wannan hali aka samu sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Amerika, yana ikirarin cewa arewacin Najeriya suna kashe Kiristoci da yawa. Saboda haka ya sa wa Najeriya takunkumi kuma zai turo jami'an mayaƙansa domin su zo su ɗauki mataki da kansu. Wannan ya jefa 'yan Najeriya cikin wani dogon tunani akan meye mafita akan haka. Kafin a san mafita akan wannan yana da kyau a yi duba zuwa ga siyasar Amerika da Najeriya. Ita dai Amerika tana da wasu manya-manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, akwai Democrats akwai kuma Republican. Wannan ɓangare na Democrats da Republicans su suka fi kowanne yawa a Amerika. Tinubu shugaban Najeriya ya fi karkata ɓangaren globalist, ma'ana ɓangaren su Kamala Harris wacce ta faɗi zaɓe, yayin da shi Donald Trump yana ɓangaren realist. Shi wannan suna da ideology na rashin yafiya, da abin da kai musu za su bi ka cikin ruwan sanyi ko cikin faɗa sai sun rama. Najeriya da Venezuela su ne ƙasashen Afirka a yanzu da suke fama da barazana a mai da su front proxies saboda tunkarar yaƙin duniya na uku. Waɗannan ƙasashe suna da ɗimbin population fiye da dukkan wasu ƙasashe a Afirka, sannan suna da reserve oil fiye da kowace ƙasa da take a nahiyar Afirka. Wannan ya cilla su cikin barazana a mai da su proxies na tunkarar yaƙin duniya na uku. To idan muka duba siyasar Najeriya da Amerika, ita dai APC ta fi karkata ɓangaren Ingila, yayin da PDP kuma ta fi karkata ɓangaren USA. Hatta a USA ita APC ta fi karkata ɓangaren Democrats, ma'ana ɓangaren globalist, ɓangaren su Kamala Harris. Wannan ne ya jawo Trump ya taɓa gwaba wa shugaban ƙasa Buhari magana, ya kirawo shi da suna lifeless president. A yanzu kuma yana gwaba wa shugaba Tinubu maganar tayar masa da hankali da barazanar yaƙi. To waɗannan abubuwa da abin la'akari ne idan ana so a san meye mafita. Idan muka duba ɓangaren addini, a ɓangaren Christianity da Musulmi ana zaune lafiya. Kafin a samu wani ɗan barazana ko rashin fahimtar juna akan daɗe. To ana so a samar da rashin jituwa tsakanin Kiristocin Najeriya da Musulman Najeriya domin a samu damar da yanda za a shigar da manufa ta raba kan al'umma, a samu a yi musu mulkin mallaka. To meye mafita akan wannan? Idan muka duba sosai, dole ne ya kamata Najeriya ta san hanyar da za ta iya yi wa abin tufka. Shugaba Donald Trump dai ba a yi masa magana a nitse. Dole sai an masa magana cikin tsawa yake fahimta inda aka sa gaba. Dole shugabannin Najeriya sai sun samar da unity in diversity, da gaske ba wai da wasa ba. Sannan dole mutane a arewacin Najeriya, maza da mata, manyan malamai da manyan 'yan siyasa sai sun rungumi social media gurin yaɗa manya-manyan bayanai wanda suke nuna ana zaune lafiya a wannan ɓangare na arewacin Najeriya. Dole wannan yana ba da gudunmawa sosai gurin sanar da duniya halin da ake ciki. Na ƙarshe, dole mu rungumi karatun Ƙur'ani mu kuma ci gaba da addu'a, domin Allah shi ya san matsalolinmu na fili da na baɗini, kuma shi zai magance mana wannan.